alaikum warahmatullahi. Wannan gida kenan a unguwar Sabihu. Wannan layin ka fitar da shi shine kai ka har titi. Wannan har titi ne kai ka daga nan da wancan katangar ta mai bulancan bayan ta ne kwantar take. Sannan nan ma gashi nan ma layi ne. Gashi inda gidan yake wannan shine gidan kuma gashi a cross ɗin yake. Nan ma gashi layi ne. Ta ko ina layi ne. Nan ma gashi layi ne. Gidan dai yana kan cross ɗin gaskiya gashi nan. Wannan shine gidan. Shi nan gidan ya sha bota tabarkalla masha Allah. Shine gashi nan tun daga nan fara gashi nan gidan. Bari mu shiga cikin sa. Shin tun daga kallon masha Allah gidan ya sha bota. Sai duk gashi nan komai. Ban sha'awa ya ƙara a gurinsa. Shin nan shine public toilet. Gashi nan kayan banɗaki ya sa saman ma dakin ne gashi. Shine public toilet na toilet ɗin tsakar gida kenan. Dalijar sa kuma zandu da ruwa. Nan kuma nan sitiro ne. Gashi nan sitiro ne da yake a jajin. Da ventilation ɗin sa sitiro ɗin gashi nan. Ya sha suspending inda ba ma aka saka ba duka in aka ƙarasa cinikin za mu sassaka duk suspending ɗin da ba mu sassaka a jiki ba nan dai ba mu sa suspending ba da ɗakuna nan shi ne fala gashi nan shi ne kicin ne tuwar kallon masha Allah shi ne saman shi dakin ne gashi kuma shine toilet ɗin cikin falo kenan toilet ɗin cikin falo shi ma duk za a sa suspending ɗin gaba ɗaya gashi nan an saka da kayan wuta nan ɗaki ne gashi guda ɗaya gashi da ventilation ɗin ka gashi nan ɗaki ne da ventilation nan ma kuma wani ɗaki ne gashi nan shi ma wani.